Assalamu alaikum. Yawwa kamar yadda kuke gani a nan yadda na rubuta Muhammadu Gwalgwal Isa Kwalle. To, ta yadda kuka gani wannan rubutun gashi nan. Idan ina so mai da shi daga tsakiya, ga yadda ake a danna shi, sai ka shiga daga can wannan wurin sai ka danna shi, za ku ga rubutun ya dawo daga tsakiya. Bayan nan idan kana so ka yi amfani da kala, samun kana so ka sa kala a cikin ekritir inda na rubuta, kun ga na canza kala, na sa wannan dukansu gashi nan. To yanzu na zaɓi wannan kala sai na sa. Bayan nan nake so in yi amfani da wasu sunaye domin in sa in fito wani abu domin ku gane, kamar in sa Ali Sani daga ƙasa, in sa Fati daga ƙasa, shi ma in sa misali kamar ɗauki sunan Musa haka, kasan shi in sa sunan Zara haka, daga ƙasa shi ma in sa sunan Sara. To kamar idan mutum ya yi haka, idan ka zo kai haka sai ka tunani ka gani me ya kamata za ka yi. To kun gansu duka wannan yadda na sa su haka, kowanne sai yi amfani da wannan shi. To yanzu wannan wurin da kuka ga na yi scanning na sa shi haka, kaga idan link ɗin duka ga su nan. To yanzu da na zo sai na ɗauki wannan, ina so in rubuta wani abu daga saman tankin, kamar ina so in rubuta wani abu makamancin haka sama daga can ne, kamar a saman Ali na manta ban rubuta wani abu ba, kun gane ko? To kun ga yadda ake amfani da shi, kamar misali ka sa rubutun can, ka sa wannan dukansu su ma wannan ka yi amfani da wannan sunan, kowanne gashi ka yi amfani da sunan. To bayan in ka yi haka sai ka yi ƙoƙari, bayan ka rubuta kowanne sunan gashi nan, to sai kake so ka ɗan rubuta wani abu daga sama wannan in, domin ka manta ba ka yi wani rubutun ba daga sama, kun ga to rubutun ya dawo ƙasa. Shi kuma daga nan domin in ƙara gyara abun nan sai yi amfani da nan sunayen mutane ne, shi kuma wannan sai yi amfani da wani sunan wani abu makamancinsa, kamar abinci ko kuma haka. Idan na ɗauki suna, wani suna ya kamata a ce na sa a wurin, sai sa kamar sunan lemo haka, nan shi ma sai in sa mai wani suna daban, kamar misali in sa sunan kamar dai wani suna haka shi ma daban zan ɗora a wurin, kamar misali in ɗora wani suna saboda in saita muku abin yadda za ku saurin fahimta sosai, yadda za ku fahimce shi sosai. Ne zan muku domin yadda za ku fahimta, kamar misali nan sai in sa banan haka, nan shi ma sai in zo in ɗora man haka, kamar sunan mangwaro haka. To idan na ɗora, don ta so sweet insa, sai yanzu shi ma in ɗora wani suna daban, for example. To idan na zo na ɗora wani suna daban, shi ma sai yi amfani da shi. To kun ga a yanayin ekritir game idan kuka diba ya ɗauki daidai da wanda yake sama. To yanzu ina so in cire wannan sunan lemo ɗin nan da banana da man domin ya zama daidai, shi ma in canza mai kular ya zamanto ba ɗaya bane da na wancan na sama, tunda wancan na saman ga kular ɗin shi, wannan kuma shi ma ga yanda yake. To kenan ina so in tsara su ya zamanto ba ɗaya yake da na kular ɗin sama, kenan bari in nuna muku yanda zan yi. Ba gashi yanzu kamar anan na rubuta bank ba, can kuma na rubuta banan, kun ga kenan tsakanin banan da man rubutunsu a haɗe yake. Kuma bayan haka ina son wannan, kenan sai in shiga, sai in dawo can inda nake wannan, sai in sa normal, kun ga yanzu da na sa normal duka sun bayyana sunansu daidai. Shi ma nan in ina so zan iya ajutan wani abu in sa musu ko kular, misali in ɗauko a wajen onigoje suna lemu banan man, sai in canza musu kular. Ya za a canza musu kular? Bari ku ga yadda ake canza musu kular. For example sai a zo in ja, kamar yadda na saba ja wannan. Bayan misali na ƙara sunan, bari ƙara sunan ya yi muku full, ya yi muku daidai gashi nan, kamar nan na sa magi, nan na sa manda dai duka dai, domin sunan ya daidaitu da sunana na sama. To kun ga in ne haka, in na ja haka, za ku gani gashi nan sunan ya seto.
sunan za ku gani gashi nan ina so in seta shi yawwa, to kun gani to gashi sai in hau daga can inda ake sa kular sai in sa kular wani daban ba kalan wancan na sama ba. Kun ga kenan suna da lemo da banana da mank da magi da manda duka sun wannan kenan sai in zo in musu numero. Kun ga in sa wheat, in sa nap, kowanne in kara mai numero, in sa mai numero for example. Shi ma a bangaren wancan shi ma in sa mai numero, bangaren mank shi ma in kara mai numero, in sa mishi kowanne in sa mai percentage din shi kamar yadda na samu, kowanne gashi a yanda yake dukansu. A bangaren wancan shi ma daga sama in sa Ali yana da magi kaza, wannan yana da magi kaza, sai Fati tana da magi kaza, Musa yana da magi kaza, Sara tana da magi kaza, dukansu gashi na a lissafe. A bangaren manda shi ma sai in sa musu kowanne gashi. To bayan ina haka na sa percentage, idan na zo na sa percentage din, na zo na sa percentage sai kowanne ina so in mishi percentage ɗinsa. For example idan kuka lura a can ban sa total ba, yanzu ina so kowanne in mishi total ɗinsa kafin in sa mai percentage. Idan ina so in yi total, to total ya shafi bangare guda biyu. Idan link in vertical wanda layi wanda yake kwance zan lissafa kenan, kun ga a bangaren total zan tai kenan, sai in tai wajen formula sai in danna sum. Ina danna sum kawai za ku gani gashi nan ya fito, sai ya ku gani gashi sum din ya bada. Idan ka zo gurin numero din shi ma kana bada sum za ka ga ya fito. To dukansu gashi nan za ku ga ya fito. Bayan in kai haka kana taya idan ka ce za ka yi amfani da haka sum in daga total in daga ƙasa zai baka daya ma ku gani, kun ga total in ya bada daga sama kenan. Domin ku bi reglement sai ku bi ta wancan linyi din ku ringa lissafi. Kun ga kowanne ku bi shi ta linyi vertical, wannan horizontal za ku gan shi gashi nan ya bada daidai. Haka zalika shi ma wannan za ku ga gashi nan ya fitar da shi daidai. To bayan na gama haka sai ya zamanto ina so in sa yadda ake ɗora percentage, kamar in France CFA ne, kamar in dollar ne ma, in menene, bari ku ga yadda ake nuna. Da farko in ka shiga home ga can in ka shiga yawwa za ku gani gashi na in France CFA ne, in menene sai ka danna daga nan sai ka gani ya baka, za ka shiga ka gani. Idan kuma dollar ne ma in ka sake shiga za ka gani ya baka, kun gani gashi nan sai ka danna. Bayan nan idan ka zo misali in ka zo a bangaren ma wannan euro da sauransu kudin duka za ka yi amfani. Shi kuma wannan na amfani ne na bangaren percentage. For example in dauki wajen magi ko kuma wajen lemo ina so in sashi a wajen percentage, za ku ga in san sai ba ku kamar nan dai san percent ne, kana sa in ka sa dai san percent zai ba, in dai ce zai baka dai san percent, in turwa ce zai baka turwa san percent. Kun gani duk wanda ka sa gashi. To misali ina so in hudo total, misali yanda na yi total din nan, kun ga kowanne lemo ga total din shi, magi ga total din shi, manga ga total din shi, kowanne na samu total din shi saman vertical kaman aka jera shi a tsaye. Iya adadin magi ga su total din su, iya adadin manga ga shi total din su, iya adadin me yake da suna gashi total din su. Yanzu ina son sa su cikin budget, kaman kenan statistics da ake yi a ga wanne ne kaman percentage wanda ya fi tsayi, wanda ya fi wannan. Misali idan na dauki haka za ku gani na zo na dauki misali idan na dauki percentage, wannan in kun diba a bangaren da na dauka mai katroben su wasan dis, na dauki bangare ne na wajen percentage na manka. Yanzu ina so in dauko sunayen su Alisu Fati in jera shi daga ƙasa. Fati ga iya adadin da abin da gare ta, wannan shi ma ga iya adadin da abin da gare shi. Kowanne ina so in mishi percentage din shi, in sa mai iya manka din shi ga abin da ya samu, iya lemon shi ga abin da ya samu, iya wannan kenan kowanne za ka bi shi ta ba ya tabto. Kun ga yanda ake shi. Kun ga idan kuka diba nan ba na zo na sa Sani ba, Sani za ku ga percentage din shi na manka gashi abin da yake da shi. Za ku ga Fati ita ma ga abin da take da shi, Musa ga abin da yake da shi, shi ma wannan ga abin da yake da shi. Kenan ta haka ne ake wannan. Kuma shi kansa percentage ma idan baka gane ba da wannan percentage din za ka iya shanjan shi.
kamar ka canza mai kular wanda zai fito background mai kyau. In kana so zaka iya canza mai kular, in kana so zaka iya kara mai large ɗinsa, in kana so zaka iya girma wannan. Kuma kun ga yadda ake shanjan kular gashi nan, in ka zo kai haka kun ga ya shanje, in ka zo kai haka shi ma ya shanje. Daga ƙasa za ku ga har kular ɗin wancan akwai su, dukkan su ga su yadda ake tsara su. Bayan nan idan mutum ya tayi hallo kana so ka sa na bacar da ake wanda za a yi wanda ake wannan in shi, bari ku gan shi gashi nan. Idan kana so ka sa percentage super ma haka gashi shi ma yanda ake gashi nan, har da kular kin shi zai nuna ma. Kuma shi ma zai iya ramplasin sunayen su Musa su Ali a saman nan in ya jera ma ta yanda za ka gane kowane ga iya adadin percentage din shi. Haka zalika kun ga wannan in kuka dibi wancan nan man ne na dauko, wannan kuma idan kuka lura na wannan ne na dauko, me yake da suna na magi ne. Kun ga kenan adadin percentage din na magi bai kai girman adadin ina na magi, adadin percentage na magi ya fi adadin percentage na wannan. Kuma anan idan kuka diba a bangaren Zara tana da kusan 7 percentage inda tana da 709. Kenan wannan girman wannan wurin in kuka diba ya fi kowane girma a wurin, sakamakon shi ya fi kowane girma a saman wannan. Nan ba da jima dai za ku sake shuraren